Bismillahirrahmanirrahim. Alƙalami kashi na 41. Gimbiyata, na yi misin ɗinki. Ban tunanin zan daina ƙaunar ki Aminatu, bari in cire ki a raina. Ina son ki. A raunane ya da zancen nashi. Wani kallon up and down ne mashi ba tare da raina ba. Kawai da ina mamakin ƙarfin hali irin na Ahmad. Kai da aka ce ba a son ka, har iyayenka suka janye zancen auren da ya shiga tsakaninmu. Ta yaya za ka dawo da wani labarin kuma? Na gode ni ma, ina maka fatan alkhairi. Numfashi mai zafi ya fesar yana dafe kanshi ya ce, na san baki so na Amina, amma ni ina ƙaunar ki har gaba da abada. Don haka ba zan miki tilas ba, sai dai ina so ki bani dama ta biyu. Mu dinga waya don Allah. Ba tare da na ji komai a raina ba, na ce a'a Ahmad, ka yi haƙuri. Ban san abin da ya wuce ya dawo gare ni. Sanda da ka nuna mani ya wadatar. Na gode maka. Shiru yana nazari ya kuma cewa, ina neman wannan alfarmar don Allah Amina. Ki bari ko ba kullum ba, muna gaisawa. Sannan don Allah, ki taimaka mani idan kina buƙatar wani taimako a wajena. Kowane iri ne, ƙofa a buɗe take Amina. Ina son na ga na kyautata maki ko yaya ne. Wala da kuɗi ne, lokacina ko kuma da ƙarfina. Na roƙe ki kada ki ce a'a. Shiru na yi na rasa mami zan ce ma Ahmad, ni dai Allah ya sani. Ba wai na tsane shi bane ba. Ban san alaƙa ta sake haɗa mu da shi, gudun abin da zai je ya dawo. Ni dai ban san ya zan yi da lamarin nan ba. Wannan fuska ɗina na shiga tunani. Dawo da kallo na ne kan shi gani yana ta begin ɗina. Ya haɗe hannayensa alamun roƙo. Haka nan na ji wani irin tausayin shi ya kama ni a raina. Shi kenan na amince. Ni ma ina fatan idan kana buƙatar taimako, kai min magana. Ma tsawar bai fi ƙarfina ba zan maka. Murmushi saki mai nuna tsantsar jin daɗin shi. Ina da alfarma a wajenki da yawa Gimbiyata. Kin sani, ni mai bara ne a gare ki. Menene faɗa in maka idan ina da hali? Kina da shi ma da izinin Allah. Ina son ki kasance da ni a koda yaushe, ma'ana ki dinga ɗaukar kirana kullum safe da dare ina gaishe ki. Rasa abin cewa nayi sai dai jinjina kaina da ni alamun gamsuwa. Godiya ya mini muka hau fira kaɗan kaɗan. Na ɗauka kin yi aure Amina, na shiga ruɗani da tsananin tashin hankali. Sai dai Asma'u ta tabbatar mani baki aure ba, sannan na samu sukuni a raina. Ai kuwa ban ba, amma na kusa yi insha Allah. Amma kai ka yi auren ne? A'a wallahi ban ba, ina nan dai. Allah ya kawo ta ƙwarai. Bai amsa ni ba, duk muka yi shiru kowa yana tunani a ranshi. Miƙewa nai zan shiga ciki. Ina ta yin baƙi, na gode da karamci. Shi ma miƙewar ya ce amin Gimbiyata. Ni ke da godiya da wannan tsadadden time ɗin da aka bani. Never mind. Fita ne na shiga side ɗin Asma'u muka ci gaba da hidima. Na haka hau kiɗin ƙwarya. Sai 5 na yamma 'yan caranci suka fara azamar tafiya har da su mama. Daga ni sai ƙanwar Asma'u da antinsu sai yayar mamarsu aka bari. Sai washe gari idan an yi soye za mu wuce gida. Hussein. Mom don Allah ki daina yawan kawo zancen nan. Ba abin da zai sauya ƙaddarata. Na san koma menene haka Allah ya so. Haba mom. Yayi da magana yana ajiye spoon da ke hannun shi da alama abinci zai ci. Hussein kenan. Kar fa ka manta. Ni ma uwa ce. Zan so in ganka ka yi aure. Shekarunka sun ja. Yanzu fa kwanan nan za ka ji Aisha ta kuma haihuwa. 'Ya'yan ɗan uwanku 3. Duk da na ciki 4. Haba Taufik. Sai dai ka ce an saka maka hannu. Ina dalilin wannan bala'i na gaji wallahi. A dagule ta yi da maganar idanunta duk sun kada tsabar fargaba da zulumi. Ya sai da numfashi mai zafi ya ce mom, ya kike son yi da raina wajen abba ba daɗi. Ki ma so kike rasa gata wajen ki? Ki daina magana wai sa min hannu aka yi ba zan aminta da wannan zancen ba. Kawai dai komai lokaci ne. Dama ai komai lokaci ne amma har da kai Hussein ka nemi matar aure kawai. Kallon mamaki yake ma mahaifiyar tashi yana maimaita zancen bisa labbansa. Har da ke ma kin ce in bar Minal kenan? Kwarai ko Hussein, domin ba za ka same ta ba. Mahaifinka ya ƙi yarda kana son ya tsine ma aurenka, ka sami 'ya'ya marasa albarka. Girgiza kanshi kawai ya iya domin kanshi ya ɗauki caji. In kuwa har haka ne ya zama dole ka haƙura da Amina duk da kasancewarta 'yar ƙanina. Amma Hausawa na cewa duk faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Da haka ka nemi matar aure. In ba so kake yi ka mutu ba kai aure ba Hussein. Mom don Allah ki bi ni a sannu. Ki mana uzuri wallahi ina buƙatar auren. Sai dai har yanzu lokacina ne bai yi ba. Ƙarya ne Hussein. Lokacinka ya yi. Mace nawa ke son ka daga dangin mahaifinka har zuwa 'ya'yan abokan mahaifinka da na ƙawayena. Su ɗin ba mata ba ne? Mom please. Minal nake so me yasa ba za ku yi supporting ɗina ba? Almost shekara nawa ban fidda mata ba. Amma kun kasa yi mana uzuri. Na san Minal ƙaddara ta ce wallahi da yanda zan yi da na fidda ta a raina. Baki ɗaya. Mom ki fahimce ni. Na rasa yadda zan yi wajen yi ma mahaifina biyayya. Duk irin ƙaunar da ya nuna mani a rayuwa amma na gaza bin umarninsa. Kai Taufik
idan ma bacci kake yi ka farka tun da wuri, ƙilan kana buƙatar ka ga uwarka ta zama bazawara, in kuwa har baka buƙatar haka, dole ka rabu da Aminatu. Tun kan ubanka ya yanke mummunan hukunci don duk abin da sarki ke yi, wannan karan lamarin shi ya ta'azzara, na gaya maka. Miƙewa ta yi ta bar wajen, shi ko kamar an dasa shi, ya ta sa abinci gaba yana kallo, idanun shi sun kaɗa sosai. Wannan numfashi mai zafi ba abin da yake shiɗewa, kan shi na sarawa, ga tsananin ƙaunar Minal a ran shi. Washe gari already an gama soyan naman suna, inda Abdallah ya ma Husna manyan raguna guda 3. Haka aka raba shi, aka ware ma mai jego da angon jego, sai danginta da nashi. Duk abin da ya kamata an gama ware shi, har da na 'yan unguwa, sai da aka yi la'asar, sakaliya muka fito za mu tafi gida. Kamar kada mu rabu haka muka ji a ranmu. Direba Abdallah ya ɗauko mana motar Aminci, aka kai mu har gida gwanin daɗi ma. Lokacin fara zuwa aikina ya yi, tun da sassafe na kimtsa zuwa Katsina. Mota na hau na tafi, ana sauke ni, na hau napep har asibitin. Ina zuwa na yi signing, muka hau aiki da ƙwararrun likitoci, suna ƙara guiding ɗinmu, aiki muke yi sosai. Wani ka tsorata, wani kuma ba ka jin komai. Ranar farko CS na fara yi, duk sai na ji wani iri don ma muna yawan practical a makaranta. Shi ya sa muka ɗan saba da abubuwa iri-iri na harkar lafiya. Alhamdulillah aiki ya yi aiki. Ina ta sabawa da abokan aikina har na shiga wata 3 da fara aikina. Watan aka yi mana wani irin mahaukacin salary da arrears da yake tun da muka fara ba a yi mana albashi ba. Sai wannan karon shi ya sa muka samu kuɗi fiye da kima. Murnar da na yi ba ta wasa ba ce. Ko da na ji alert mama na gaya mawa, ta sa albarka. Baba na dawowa, na sanar mashi shi ma. Masha Allah mama na, Allah ya sa albarka, ya sa su zama alkhairi a gare ki. Amin baba. Amma me kake ganin za a yi da su? Ina ganin tunda kin ga kuɗin nan da yawa, ki kasa su gida 2, kashi ɗaya ki sai motar hawa. Kin ga bin motar haya ba daɗi, sai sauran ki raba su 3. Kin san an ce albashin farko na dangi ne, sai ki yi ma kowa ihsani, sauran sai ki aje tsaron lalura ta yau da gobe. Murmushi na yi, wato duk wannan rabon da baba ke yi ba su a ciki kenan. Baba na kenan, ba dai tawali'u ba. Shi dai in dai abin mutum ne bai dame shi ba. Sake murmushi na yi. To baba haka za a yi. Na raba wa mutane kuɗi musamman dangina har baba da mama. Na yi musu transfer masu nauyi, sai dai suka sa mana albarka, suna jin daɗi. Husna da ya ma transfer ta ji daɗi ƙwarai, har Batash ma na ba da yake ita ko aikin ba ta fara ba, sai ta gama masters ɗinta tukunna. Sannan na yi ma yaya Taofiq transfer da ƙyal na samu Fatima ta turo min account number ɗin shi. Dare na yi ban jima ba na kwanta da zummar gobe da safe in je ni da kawuna in sayi mota. Kiran wayar yaya Taofiq ya katse mana baccin da na fara. Ɗagawa na yi murya sanye na gaida shi. Cewa Princess, saƙon da na gani na mene ne? Cike da zumuɗi na ce my first salary, ka sa albarka yayana. Shiru ya yi, sai kuma ya ce Allah ya sa albarka, amma ba zan karɓi kuɗin nan ba gaskiya. Mayar da cewa ne kamar ina gaban shi, na shagwaɓe fuska. Please my hero, kar ka ce haka, I'm beg of you. Shi ne abin da ya yi, tare da sauki da nauyin ajiyar zuciya ya ce, thank you very much my hope. Yanzu me ye planning ɗinki? Mota zan siya. Okay good girl. Wace kala? Ina son Matrix, tana mani kyau sosai. Okay amma ki sayi Corolla LE ko kuma EOD, kamar za su fi kyau da tsada. Dariya nai, ina cewa wai tsada. A raina a zahiri kuwa cewa nai, ya Taofiq kenan. Ni kam ina mota masu tsada. Ba ka ganin ni ɗin talaka ce? Shi ma dariyar yayi, ya ce kar ki damu. Ba abin da zai gagara tawa, in dai kina so za ki mallake ta. Gano inda ya dosa ya sa na katse shi ta hanyar cewa, ai ko gobe za a kawo mana motar ma, don har kuɗi duk na tura. Okay don ban da muhimmanci shine ba za ki fara shawara da ni ba, har sai da kika gama yanke decision ɗinki, sannan za ki gaya mani? Ayya sorry ba haka bane ba. Ka san zan gaya maka ai min afuwa ai. A'a ba wata afuwa, ni ma ba zan kuma gaya miki abin da na yi niyyar yi ba, tunda aminci ba na Allah ba ne. Kashe kiran yayi, wai shi ya yi fushi. Da murmushi na buwar zama na yi na ɗauki wani littafi na cigaba da karatuna. Ina nazarin littafin tiyata nake yi da surgery. Har sai da 2 ta yi na yi nafila na kwanta bacci. Ya ɗauke ni ana kiran sallah, na miƙe na shiga toilet ne alwala na tada sallah. Yau ma kamar kullum ina ofis aiki nake bil haƙƙi da gaskiya. Ranar Wednesday mun fi samun patient sosai. Ina duba wata marar lafiya da ke fama da cutar yoyon fitsari, irin 'yan ƙauyen nan ne. Telefon ɗina ya yi ringin, na san aikin ofis ne da yau. Ɗagawa na yi, Dr. Siddi ne ya ce, Dr. Taranci, akwai emergency tiyata yanzu, ki shirya nan da 15 minutes za a yi aikin. Okay na ce, ina ida duba patient ɗin. Na sanar aikin gaggawa ya taso mani dole. Haka aka yanke layin ganin likitan da patient ɗin ke yi. Fita ne na shiga department, na saka rigar aiki da hand glove. Aka shigo da matar da za a yi ma aikin CS ɗin cikin gaggawa.
Ni da Dr. Siddi sai nurse guda biyu aka fara aikin cikin ƙwarewa da taka tsantsan na aikin likita. Cike da tawali'u mun miƙa Allah lamarin shi. Cikin ikon Allah 1 awa bamu ɗauka ba muka fiddo 'yan uku duk maza zartubarkalla. Haka aka gama nan na ci gaba da yi mata ɗinki bayan nurses sun fita da babies ɗin don shirya su. Ina gamawa na zare kayana aka kai ta restroom. Ina fitowa lokacin har 3 ta yi. Ban jima ba na shirya fita na yi kawuna ya zo muka tafi siyan mota. Dama already sun yi magana da MD Cars ɗin. Ina zuwa na ɗauki Matrix Light Red sai ɗaukar ido take yi. Muka ba su kuɗinsu nan muka shiga ya ja muka yi gida saboda ban wani ƙware da iya mota ba. Ranar na sha murna sai zuwa taya ni murna ake yi. Maƙota da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ko da na kira Husna sawa ta ne mata snap sai murna take yi. Haka ma ya Taufik na tura mashi hotonta. Uncle Ali ya ta koya mana motar cikin ikon Allah ban yi 1 month ba na ƙware sosai har baba shi ma yana koya mani. Yanzu na fara zuwa aiki da kaina da Hamid ke kai ni. Shi ma ya tafi school Udu yana karanta mass comm. Haka rayuwa ta kasance gwanin daɗi masha Allah. Kaduna. Tunda Mam ta yi ma ya Taufik maganar ya fidda Amina a zuciyar shi bata kuma ƙara mashi maganar ba. Ta sa masarautar Allah ido ta san har yanzu. Tunda Mam ta yi ma Taufik maganar Amina a zuciyar shi bata kuma ƙara mashi maganar ba. Ta sa masarautar Allah ido ta san har yanzu suna tare da juna. Sai dai tana guje mashi abin da kace ya dawo musamman haɗuwar shi da mahaifin shi. Ta san wannan karan ba mai kyau bace ba. Shi yasa kullum da zulumi take kwana tana tashi a ranta. Taufik ne a Namadi Azikiwe International Airport, Abuja Solos. Solos ne suka sauke shi don dai shi jikin shi suit ne blue black bai jima sosai ba jirgin ya tashi zuwa ƙasar Paris shi da wasu sojoji amma ba su da yawa. Ko da ya isa already an kama masu hotel kowa drop ɗin shi. Akwai aikin da za su yi na tsawon sati 2 a ƙasar. Haɗin gamayya ne tsakanin abokan aikin ƙasashen guda biyu. Da Major Sarki zai je sai ya maida assignment ɗin kan Taufik. Don akwai abu mai muhimmancin gaske da yake son ya aiwatar kafin ɗan nashi ya dawo gida. Aiki Taufik yake sosai ba kama hannun yaro. Tunda ya iso Paris sau ɗaya suka yi waya da Amina. Tunda suka magana ba su ƙara ba a nan yake gaya mata aiki zai yi na sati 2 ba zai jima ba zai dawo. Kaduna. A tafkeken falon Major Sarki Muktar ƙannen shi ne da matansa sai 'ya'yansa kowa ya natsu. Ga tarin kaya a je gabansu biskit, sweet da sauran kaya kana gani ka san kayan sa rana ne. Jibge abin ba a cewa komai tsabar yawansu. Mai da kallon shi ya gare su ya ce ina fatan kun gane Hamza yanzu zan sa Usama ya kai ku gidan su Kairat. Mun yi waya da iyayenta sun san da zuwanku. To yaya Allah ya sa a yi a sa'a. Ai lamarin nan ya mana daɗi ƙwarai da gaske. Amin suka amsa musamman Mami har da taya su fidda kaya aka zuba cikin motar Hilux. Usama ya ja suna biye da shi a ƙananan motoci har da Samir suka tafi gidan Alhaji Mas'ud da ke tudun wada Zaria. Mam kuwa tun da lamarin ya faru sai ta gaza sukuni ta shiga damuwa mai tarin yawa. Ta rike tausar zuciyar mahaifiyar tasu har dai ta gaza haƙura washegari da yamma ta je falon Major. Yana zaune shi da Mami waya yake da Taufik akan aikin da suka je gabatarwa Paris. Da sallama a bakinta ta zauna kujerar da ke fesin ta mijin nasu cike da kulawa ta ce barka da yamma Alhaji. Yauwa ya autata yau bata zo gaida abban nata ba. Tana karatu shi yasa extra lesson Obinna ke mata. Allah ya taimaka hakan yana da kyau sosai. Amin suka amsa. Shiru ta rasa ta ina za ta fara banda kallon ƙasa da Mami ke mata ta cike da tsana. Shi ma jin shirin ya yi yawa hakan yasa ya kalle ta cike da kulawa ya ce Hajiya Maryam akwai abin da ke ɓoyewa menene faɗa man shi. Alhaji na gaza samun sukuni a raina ganin hukuncin da ka yanke ma Hussein. Sa ranar nan da aka yi mashi kaga bai sani ba. Ban san wani hali zai shiga ba idan ya dawo ya da wannan labarin ba. Wani kallo ya aika Mam a fusace ya ce idan ya dawo na ce ya mutu sai me. Shi kaɗai na haifa ne? Wallahi Maryam wannan shine karan farko da Hussein zai ƙetare umarnina. Matsawar hakan ta faru tabbas na barranta shi a cikin 'ya'yana. Wallahi ba zan yi kafara ba. Ƙwarai ko Alhaji shi Hussein ɗin wani yafi da zai ƙi yi ma uban shi biyayya ne? Cewar Mami ta yi magana cike da tukku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji kada kai min haka. Dan nawa kake nema yi ma baki? Ka rufa min asiri komai zai zo cikin sauƙi dan Allah. Yi min shiru ban fatan komai zo cikin sauƙi tsakanina da Taufik. Mu zuba mu gani ni da shi waye ya haifi wani. Ki gaya mana kaf 'ya'yana ba wanda na fi so da ƙauna irin Taufik. Ban san in ga ya shiga damuwa ko tashin hankali. Akan Taufik ba abin da ban ba dan in inganta rayuwarsa. So nawa kika san 'ya'yana sun fara challenges ina nuna bambanci tsakaninsu. Architecture ya karanta amma don kusanto da shi a jikina na sa ya je ya course kan soja duk dan ya gaje ni uban shi. Shine zaki zo mana da wannan zancen banzan Amina? Amina dai ce ko
Amina dai ce ko ba zai aure ta ba, alƙawari ne. In zai ɗauki ƙaddarar shi tun kan dare ya mashi ya ɗauka. Magana ta ba ja da baya. Sai dai in shi ɗin ba jinina ba ne ba, shi kuma ba ni zaton haka. Ina jan kunnen ki Maryam, ki fidda kanki cikin shirgin nan. Kar ki manta zan iya sauya ki amma ba zan iya canza Hussein ba. Ko da na cire shi cikin jerin 'ya'yana, dole a kira shi da Hussein Muktar kuma ya amsa har abada. Fatan kin fahimta. Wani irin bugawa kan Mom yayi, ƙwalla na ziraro mata. Ta gyaɗa kai ta san wannan karam ya zama dole Taufik ya bi zaɓin mahaifinsa inda yana son gamawa lafiya. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mom